To masu kallon mu da bibiyar mu, barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a shafi na Facebook kai tsaye inda muke live, kana da wanda suke ci gaba da kasancewa da ni a shafi na YouTube wato AAU TV Plus, ko kuma a shafin TikTok na shi ma AAU TV Plus. To barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci kuma ta cikin wannan sabuwar shekara ta 2026 miladiya, inda muke wato watan Janairu, ko farkon watan Janairu na shekarar 2026. To yau kamar yadda na yi postin cewa insha Allahu zan yi bayani akan tarihin samuwar shekarar miladiya, kasancewar akwai bambanci tsakaninta da shekarar hijiriya, wanda a matsayinmu na musulmai kuma al'ummar arewacin Najeriya mun san cewa ana amfani da wannan kwanuka na wata ko kuma wannan shekaru guda biyu, wato shekarar miladiya da shekara ta hijiriya. Kuma a ɓangaren wato musulmin yankin, shekarar hijiriya ita ce babbar shekara wadda suke wato dogaro da ita wajen gudanar da abubuwa da yawa. A gurin kiristoci da kuma yadda duniya yanzu ta nuna, shekarar miladiya, to wato an san cewa shekarar hijiriya ga lokacin take fara, shekarar miladiya ita ma an san sanda take fara da ma wata na farko zuwa na ƙarshe. To ita hijiriya mafi yawan mutanenmu sun san lokacin da tarihin samuwarta, ita kuma miladiya mutane da yawa ba su sani ba. To kasancewar shi ilimi kogi ne, alayi halin yau insha Allah zan yi bayani akan wato tarihin samuwar shekarar miladiya ta kiristoci, wadda ake kira da Gregorian calendar, wadda kalanda ce wadda ta samu wani lokaci wanda cikin yadda Allah yanzu za mu ce. Wato idan aka ce shekarar miladiya ita ce wata shekara wadda ake amfani da ita saboda wato suna cewa shekara ce wadda ta samu asali ne daga haihuwar annabi Isa, wato Yesu almasihu kamar yadda suke faɗa. Annabi Isa mu a gunmu kamar yadda aka sani annabi ne wanda bayansa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama annabinmu na ƙarshen zamani ya zo. Saboda haka ita wannan shekara ta miladiya ana amfani da ta harkoki da yawa na duniyar yau, wato irin su harkokin gwamnati, kasuwanci da kuma hulɗar ƙasa da ƙasa da ma ilimi, saboda duk makarantun da muka yi kwanuka na wata ana yin amfani da miladiya ne kamar yadda kowa ya sani. Saboda haka a yanzu duniyar yau wato wannan kalanda ta miladiya ce take tafiya. To shin me asalin ita samuwar kalanda ta miladiya? Sun bayyana cewa an ƙirƙiri wannan shekara ta miladiya ne, wato amfani da wannan kalanda ta miladiya ne a wannan a ƙarni na 16 shine wanda daga cikinsa ake auna sai a ce before crisis, kun gane, ko kuma abinda suke cewa AD ko BC ko AD. in kai kuka ji an ce wato BC shine before crisis, ma'ana kafin haihuwar annabi Isa. AD kuma ba after death ba yake nufi kamar yadda wasu suke cewa ai bayan rasu, a'a, anno domini, kun gane, anno domini, wanda suke masa lakabi da shekarar ubangiji. In aka ce shekarar ubangiji, ma'ana tunda su a ta bangaren su suna ɗaukar annabi Isa kamar wani Allah ne ko makamancin haka, to suna dogaro da cewa shekara irin ta ubangiji irin nasu yadda suke ɗauka. Saboda haka shine wannan samuwar wato lokacin daga karni na 16, karni na 6 kai zan ce, afuwa, karni na 6. To suka ce wani malamin kirista mai suna Dionysius Exiguus ne shine ya tsara wato batu na wannan kalanda a shekara ta 1525 miladiya, 1520, wato shekara ta 525 miladiya, shekara ta 525 miladiya. Manufar ita ce, komai ana yin sa ne da manufa. Manufar ita ce wato a ɓara irga shekaru daga lokacin da aka ɗauka ita ce lokacin da aka haifa annabi Isa, wato anno domini AD dinnan da ake sa.
shine bayan haihuwar annabi isa. Anno domini shekarar ubangiji ne da suke cewa, to sai ya zama shi wannan Dionysius shine ya yi kokari wato ya samar da shi a matsayin haka. Saboda haka kafin wannan lokaci ana yin amfani ne da wato Romawa, kasancewar an san Romawa wato suna da daɗaɗɗen tarihi. Kafin wannan lokaci na fara amfani da wannan takarda ko kuma kalanda, sai ya zama na cewa Romawa suna amfani da Julian calendar ne. Julian calendar, in kuka cire wannan Gregorian din, shekarar kiristoci din Gregorian calendar, to ana amfani da wato Julian calendar ne. Ita kuma Julian calendar wato wanda ake kira da Caesar Julius ya fara a shekara ta 46 kafin haihuwar annabi isa din. Kun ga ana maganar wato shi ita wannan wato kalanda wadda shi Dionysius ya samar a shekara ta 500 wato da 25 miladiya. Kun gane? So sai ya zama da cewa shi kuma wannan wadda kalanda da ruwa suke amfani da ita kuma an samar da ita ne tun shekara ta 46 kafin haihuwar annabi isa. Kun ga nisan da bambanci sosai kafin haihuwar annabi isa. To ita wannan kalanda gaskiya matsala aka ringa samu da ita. Ita wannan Julian kalanda tana ba da matsaloli wajen wato yin lissafi. Shi kuma kun san lissafi kamar yadda Hausa suke cewa baya ci. In ya zama da cewa lissafi yana kan gaba yana kan baya, so bayan da za a yi lissafi ya tafi daidai. To ita wannan kalanda wato shi ne, amma ba mu sani ba shin wato saboda rashin rubuta tsari irin yadda aka yi wata yanzu ne ya saka, ko kuma me dalili. Ba dai a bincikenmu bai nuna nan ba, gaskiya ba mu zo nan ba. To ita Gregorian calendar a shekara ta 1582 Papa Roma Gregory na 4 ya gyara ita wannan Julian calendar. Gyara ta ne ma wato ya sa aka sa mata, wato aka haifar da ita, aka sa mata suna wannan Gregorian calendar, saboda shi ya bayan wancan samar da ita da aka yi, sai ya zama da cewa shi kuma a shekara ta 1582 shi wannan Papa Roma Gregory na 4, kun gane, shi ne sa mata suna da wari, shi ne sa aka samar suna na Gregorian calendar, daga sunansa kenan shi Papa Roma Gregory. Saboda haka ake amfani da ita har zuwa wannan lokaci. Wato an yi wannan gyara ne saboda samar da daidaito na yanda tsari zai ci gaba da tafiya ba tare da rushewa ba. Shine saboda haka sai zama na cewa a tsawon a shekara tana da kwanuka 365 ko kuma 366. Idan aka samu abin da suke kira da lafiya, wata shekarar ta ƙari kenan, a samu wani tsallake na shekara. Daidai sun ce wannan lafiya din ba a fi samun sa ba sai bayan shekaru 4. Kun gane? Saboda haka wannan nema zai kai mu ga maganar da nake so mana. Bayan wannan wato shekaru da aka ce shekara wato 365 ko kuma shekaru 366 ana samun wannan lafiya din, to nake so in tambaye mu ko kuma wato mana wani sharhi akan wani abu guda daya. Shin wannan shekaru na miladiya, shin su kanukan su, misali mun san dai watanni guda wato 12 ne, suna fara daga January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November, December. Shin suna canjawa ko kuma ba sa canjawa? Kawai a haka suke. In January ne misali, in kwana kaza ne da shi, yana canjawa ko baya canjawa? Saboda ina so mu gane wancan lafiya din, akan samu bambanci na kwana daya a kowa bayan shekaru 4, wanda mu a addinin musulunci an sani cewa in ana magana akan wato shekarar musulunci
ana magana wata yana yin kwana 29 ne ko 30, kuma ba a ce ba iya muharram iya kawai shi iya kwana ɗaya zai zama, misali a ce kawai kwana 30 ne, ko kuma ba a ce 29 ba ne, kawai sai yadda wata ya zo. Saboda addinin musulunci abin da ya nuna ana duban wata ne lokacin da ya kamata a duba shi na bayan faduwar rana. To idan watan ya ɓuya gare ku aka yi duban da za a yi ba a gani ba, so kawai sai ku ɗauka cewa bai fito ba, zuwa washe gari sai a sa wata rana ko ba haka ba da sauransu. So wannan shi ne sai a gani. Amma idan ƙarshen wata ya cika 30 to koma mai kawai ya ƙare kenan, ba wani wata 31 addinin musulunci, kun gane. Saboda haka babu kuma 28 ko da 7. Saboda haka su kuma wannan na Gregorian calendar ta turawa, su kuma gaskiya abun ba haka yake ba. Saboda haka yanzu nake so in kai mu ga wannan batu na kowane wata mu ji a wannan watanni 12 kwanukan sa nawa ne. Zan so ku rike wannan taking note, zai amfana sosai a san cewa kowane wata kwana nawa ne ma da shi. Aka ce kowane wata wato a cikin watannin wannan shekara ta miladiya yana da kwanuka nasa keɓantattu. Bari mu fara da January. Duk Janairun duniya ka duba kalanda ka gani, duk Janairun duniya yana da kwana 31 ne kawai a guntura. Shi yasa za ka ga batu na albashi da haka suke lura. Rashin canja sa zai ba da 'yanci, wato ka tsara yadda ya kamata ka ba da albashin tabbas, kuma in ya haura ma to ka sani, in ma bai kai ba ka sani, kawai 31 ne watan Janairu. Watan Fabrairu shi na ake samun 28 ko kuma 29. A ƙa'ida 28 ne saboda ya fi yawa 28. Shi kuma da aka ce batu na 29 shine lafiya din nan da na gaya muku, sai after wato 4 years, kun gane, ake samun wannan ƙari na 29, tsallaken wata na lafiya kenan, kun gane. In aka ce libya ita ce shekarar da take da kwanuka 366 a maimakon 365, kun kare kin kwana daya, wato rana daya kenan da aka samu. Tana zuwa ne duk bayan shekara wato 4, kun gane. Misali idan ka ce shekara ta 100 ce, saboda haka ba libya fa ba ta ƙara zuwa ba sai after 4 years, sai ka ce 400 ka rude sai bayan shekaru 400. Don ga wanda dai abin turawa wato su sai ka ga dai da farko dai su suka tsara abin su. Dama mun faɗa tsarin wato kalanda Allah ba haka take gaskiya. Saboda haka bayan shekaru 400, kun ga maybe in har wato mun zo a yanayin da misali Gregorian calendar in ta nuna babu lafiya, sai ka mutu ma baka samu lafiya ba a zamaninka, ko ba haka ba, ko kuma ta zo sau daya to ba ta ƙara zuwa ba sai wani lokaci, ko ba haka ba. Tunda shekarun nan sun daɗe, inda an samar da ita tun alif wato 525, ko in ce alif din ce take shiga baki na mun akuwa, tun shekara ta 525 karni na 6, ka gani. Kuma aka gyara a shekara ta alif da wani abu, kuma zuwa yanzu ana maganar shekaru 2000. So kun ga an samu lafiyarsa a baya da yawa kenan, ma'ana shekarar da shi tsallake dinga 400 ko wato samar da ita zuwa yanzu sama da shekaru wato 1500. So kun ga an samu lafiyarsa akalla guda wajen 4 a cikin wannan, ko cin da shekaru 400 kenan kuma kamancin. Saboda haka ita wannan libya din shine bayan shekaru wato 4, kun gane. Misali na aka samu libya a shekarar 1000, ok, sai bayan shekaru 4, afuwa ba karni 4 ba kai, na dan wato su bi tare shi a baya, shekaru na faɗi da shekaru 4 ne. Saboda haka in aka sami libya su yanzu a shekarar 2000 misali, to za a ƙara samun sa sai 2024. Idan aka sami ta 2024 ba za a ƙara samun ta sai da 28, kun gane. Afuwa ba wai shekaru 400 ba. Da fatan za mu afuwa a daidai wannan lokaci, saboda wato su fitar harshe da na samu. To kun ji yadda wato wannan shekaru suke.
saboda haka yanzu abu na gaba da zan yi shine dan wato faɗi alaƙa ko kuma wani kwatance tsakanin shekarar miladiya da hijiriya domin a san me ake ce. Kana da ƙarshe bayan na ɗan yi ƙara korawa sai kuma in zo in yi batun ɗauraya kamar yadda na saba. Saboda haka wannan shi ne ita wannan kalanda kamar yadda na faɗa an samar da ita ne kusan a wancan shekaru da na faɗa, to kuma tsarinta guda biyu ne za ku ga an rubuta. Duk sanda ga an yi rubutu an saka BC, before Christ, ma'ana kafin haihuwa annabi Isa, kun gane. Sannan in ka ga an sa AD shine anno domini, bayan haihuwar annabi Isa, kun gane shine. Amma a yau an ce wasu na amfani da, a maimakon ka ga BC ga BCE, kun gane. To shine saboda haka yahuda wato yaduwar ita wannan kalanda ta Gregorian kalanda ta fara ne kusan zamu iya cewa a turai aka fara amfani da ita, daga baya ta yadu zuwa Amurka, sannan ta taho Afirka, sannan ta tafi Asiya. Yanzu dai a takaice ita wannan Gregorian kalanda ita ce wato kalanda da ake amfani da ita ma a duniya gaba daya, a bangaren kamar na faɗa ilimi, kasuwanci, wato alaka ta ƙasashe, saboda akwai rubuce-rubuce da akan yi na alaka ta ƙasashe. Saboda haka wannan shine, saboda haka dole ta zama kunga ta duniya, saboda wato irin wannan abubuwa da ita karatu kaza ga wannan. Saboda haka a takaice dai ta samo asali ne wato daga Kiristanci, kuma ta zama tsarin duniya daga baya, kun gane. Saboda haka wannan shine. To ita kwatance na tsakanin shekarar miladiya da hijiriya shine nake so yanzu mu dan yi magana kaɗan, shi ma mu dan fahimta. Shekarar miladiya tana farawa ne daga haihuwar annabi Isa, AD din nan da na faɗa, AD. Ita kuma shekarar addinin musulunci tana farawa ne daga hijiran manzon Allah daga Makka zuwa Madina, shi ba haihuwar manzon Allah ba. Kun ga bambancin kenan tsakaninmu. Kuma akwai kusan nisan shekaru sama da 600 a tsakankaninsu, kun gane. Saboda haka ita tsarin wata da shekara na miladiya shine wato suna yin amfani da tsarin rana, tunda yanzu ka duba muna kusan 12 da wani abu ko zuwa 1, to su har an shiga gobe, mu kuma sai gari ya waye, sai bayan sallar asubahi, kun ga rana suke amfani da ita, ta faɗi kuma dare yayi ta canja, kun gane. Ita kuma shekarar musulunci wata take amfani da ita, su rana mu kuma wata, kun gane. Saboda ba ma ganin mu watan sai ranar ta faɗi ba, su kun ga magana ta bambanta tsakanin mu da su kenan. Saboda haka wannan shine ta bangaren wannan. Kuma wato kwanika na shekarar miladiya suna kama kamar na fara da 365 ko da 6. Shi kuma shekarun musulunci na shekara kusan ba sa fin 354 zuwa 355. kun ga akwai kusan kwanaki 11 kenan tsakani, su 365 zuwa da 6, mu kuma 354 zuwa 355. Tsakaninmu akwai kusan kwanaki wato 11 tsakani. Saboda haka shekarar musulunci ce take fara karewa kafin ta miladiya ta kare. Kuma miladiya suna da watanni guda 12 kamar da muka sani, daga Janairu zuwa Disamba. Shi kuma hijiriya tana da shekaru watanni su ma 12, daga al-Muharram zuwa Dhul-Hijja, al-Muharram zuwa Dhul-Hijja. To so wannan dai shine a ta wannan bangaren.
To kamar yadda muka faɗa, hijiriya tana wato tafiya, kun gane, cikin watannin miladiya, lokaci zuwa lokaci. Akan samu misali kaga azumi an yi shi maybe watan Fabrairu ko March, sai ga wata shekara ya dawo Afrilu ko makamancin haka, saboda su rana suke amfani da ita, dole a ringa samun canji da sauransu. Da ba na mantawa irin watan August kafin azumi za ga an narka ruwa an yi August, amma yanzu ku duba a halin da muke ciki, Janairu fa yanzu fa ake magana, yau aka shigo Janairu ko jiya aka shigo Janairu. So kun ga Janairu ya tafi kusan shekaru, ya tafi, ya yi wani canji wanda zuwa yanzu kan ga kafin ka ce Augusta ya zo kafin azumi, kuma yanzu muna Rajab fa, kun ga Sha'aban, Ramadan, da a daidai wannan lokacin ma August ne ke zuwa, saboda kun ga da bambanci. To miladiya kuma saboda suna juya ne na yanayin rana, saboda haka wannan shi ne. Yawa, to ɗazu na yi wata magana na ce cewa in aka ce BC, before Christ, kafin haihuwa Annabi Isa, to sun canza shi da CE zuwa yanzu a wannan zamani. Abinda CE yake nufi common era, common era, kun gane, common era. A maimakon ka ce kafin haihuwa Annabi Isa, to ya koma common era. Shi kuma wato shi kuma AD, shi kuma BC, before crisis, shi ne suka samu sa BCE, ya kuma BCE, ma'ana before common era, kun gane, ma'anar da kawai ba ta canjawa. Before crisis, kun ga ana ce masa a zamanin yanzu, before crisis a zamanin yanzu ana ce masa BCE. Before common era shine before crisis kenan. Shi kuma CE shine after wannan, ma'ana anno domini shine kuma shine CE, common era kenan. Saboda haka wancan before, wannan kuma after, kun gane. So kuma ita kuka da ana cewa anno domini, wato kalma ce da take nufin, na gaya muku, shekarar Ubangiji, ko ba haka ba. Anno din kamar misali ka ce shekara, domini shi kuma Ubangiji a harshen Latin. Saboda haka wannan shine abin da za mu tattauna, kamar yadda na faɗa, dan takaitaccen sharhi ne da jawabi akan shekarar miladiyya. Kuma kamar yadda na faɗa, muna cikin shekara ta 2026. saboda haka na ga ya dace, sunana AAU, na ga ya dace wato mu tattauna akan batun tarihin kafuwa ta wannan shekara ta miladiyya, da irin tsaraka da suke da shi, na irin shekarar su da ta saba da shekarar musulunci ta addinin musulunci. Ku ci gaba da bibiya na a shafina na Facebook, YouTube da kuma TikTok. Facebook Abubakar Ahmad Usman, zau ga watan ko kuma logo na AAU TV Plus. A YouTube ma za ga logo na AAU TV Plus, sai kuma TikTok AAU TV Plus. Da wannan nake cewa mu kasance a wani lokacin cikin wani maudu'in da za mu tattauna. Na gode.